أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على مصطفى نبي جاء بالكتاب كالشمس في دحاها وجاء بالسنة كالقمر إذا تلاها ومن عمل بهما عاش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما تخابط وتوالد في ظلمات الليل إذا يكشاها ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan uwanmu masu albarka masu sauraronmu a wannan kafa mai albarka ta Africa TV3 mai albarka muna gabatar da sallama irin ta addinin musulunci marra saniya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya dan uwana mai daraja, ya ke yar uwata mai daraja, hakika biyayya ma iyaye yana da matukar muhimmanci a rayuwar dan adam. Sanadiyan yi musu biyayya dan adam zai samu wato wani wato zai samu wani sakamako ko wani natija mai albarka a rayuwarsa. Allah mai girma da ɗaukaka ya karrama iyaye bayan faɗin ibadarsa sai ya kira iyaye cewa a kyautata musu. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin suratul Isra'i, Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ubangijinka ya yi hukunci Allah ta abudu illa iya da ɗaya karka bautata ma kowa face shi kaɗai wabil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu ka kyautata musu matuƙar kyautatawa. Ya ɗan uwa mai albarka, idan kai nazari akan iyaye guda biyun nan suna da wani manzila, wato suna da wani masauki, makanun kabir, wato masauki mai girma. Faƙad amara Allah subhanahu wa ta'ala bi ihsani ilaihima ba da ibadatihi. Hakika a ayar da muka karanto a baya, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi bayani akan kyautata musu bayan menene, bayan ibadarsa. Shine Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan iyayenka girma ya same su, ɗaya daga cikinsu ne ko dukkansu biyu, fala taqul lahumu uffin, karkace da su tir, walatan harhuma, karka musu tsawa, wa kullahuma qawlan karima, ka rinka musu magana zance mai daɗi, zance wanda za su ji hankalinsu ya kwanta. Ba wai da sun kira ka ka ce ni kar a dame ni kaza kaza ba, a'a, sai Allah ya ce waghfir lahuma janaha dhulli minar rahma, ka saukar musu da fuka-fukanka na rahama, jin daɗinka na rahama. Za ka ga wasu iyayensu suna cikin masu wanke-wanken gidansu, iyayensu sun sha wahala da su, still sun dawo suna sha da 'ya'yayensu. Ya subhanallah, ya ɗan uwana mai daraja mai girma, iyayenka sun wuce haka saboda su ne sabab ɗin zuwanka duniya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bayan ka saukar musu da fuka-fukanka na rahama, wa qur rabbirhamhuma, ka rinka ce ya ubangiji ka gafarta ma iyayena kama rabbayani sagira, kaman yanda suka rene ni tun ina cikin tsimman goyo. Mahaifiyarka ta sha wahala da kai, ta sha kashinka, ta sha fitsarinka, ciwon haƙori, duk wa'annan abubuwa ta sha da kai, amma za ka ga abin mamaki, wani bautan da yake yi a gidan iyayen matarsa baya yi ma mahaifiyarsa wacce ta sha wahala da shi. Dan uwa mai daraja,
ya ke ‘yar uwata mai daraja, ku yi dubi akan iyayenku, su ne sanadin wato zuwanku wannan gida na duniya, wanda ba dan sun haife ku ba, da ba za ku zo kuna sheƙe aya kuna aikata abubuwa wato na rashin kyautatawa ga iyaye ba. Mahaifiya, lokacin da ɗa ba shi da lafiya, lokacin ita ma ba ta da lafiya. Lokacin da yake da lafiya, lokacin take da lafiya. Wani abu ya taɓa faruwa, wata mata za a yi accident a mota. Mota ta zo za ta faɗi, sai ta yi ƙoƙari ta buɗe glass ta jefa yaronta. Bi ma'ana ita ta je ta faɗi ta mutu, ita damuwan wannan yaro nata ya rayu. Saboda tausayi, menene tausayi irin na mahaifiya. Saboda haka iyaye suna da wato manzila mai girma a wajen ɗan adam. Hadisi ya zo cikin sunan na Hassanul Basri, a tafsirin Ibn Abbas, a tafsirin Ibn Kathir, wajen da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa yake cewa, wajen da Ibn Abbas yake cewa, thalathu ayatin, wato ayoyi guda uku, nazalat maƙarunatan bi thalathin, wato ayoyi guda uku sun sauka, kowace ɗaya tana ɗamfare da ‘yar uwarta, ba a karɓan ɗaya face sai da ‘yar uwarta. Na farko ya ce ƙalallahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ati'ullah wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah biyayya kuma ku yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Dan Abbas ya ce duk wanda ya yi wa Allah biyayya bai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ba, lam yuqbal Allahu min, Allah maɗaukin sarki ba zai karɓi biyayyarsa ba. Na biyu, ƙauluhu ta'ala wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka. Duk wanda ya tsayar da sallah, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi ikon fitar da zakka, ya ƙi fitar da zakka, to Allah maɗaukin sarki fa ba zai karɓi sallarsa ba. Na uku, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ka gode mun kuma ka gode ma mahaifanka. Duk wanda ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bai gode ma mahaifansa ba, Allah mai girma da ɗaukaka ba zai karɓi wato wannan godiya da yawa Allah mai girma da ɗaukaka ba. Ya ‘yar uwata mai girma, ya kai ɗan uwana mai girman daraja, ka yi ƙoƙari ka zama mai kyautatawa ma iyayenka, sannan bayan sun mutu ka yi ta musu addu'a kana cewa ya Ubangiji ikfir lahuma, ya Allah ka gafarta musu, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ka tun kana tsimman goyo. Abin mamaki, za ka ga mutum zai tsaya ya ta addu'a, aƙalla sai kai minti 50 yana addu'a, duk cikin addu'arsa babu lahira a ciki, ba mahaifansa. Za ka ga yana addu'a yana cewa ya Allah, wannan harka ta kwangila da muka sa a gaba, ya Allah ka ba mu sa'a. Ya Allah, sai ya kashe dare yana roƙon Allah akan zai je ya sadu da gwamna, saboda yana so ya samu wata kwangila. Yi ta addu'a, yi ta addu'a, amma ya manta da iyayensa. Allah ya ce waghfir lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka rinka musu addu'a kana cewa ya Ubangiji ka gafarta ma mahaifana, ka lullube su wato da rahamarka kamar yanda suka rene ni tun ina cikin tsimman goyo. To saboda haka cikin addu'o'inka ya kasance kana ma iyayenka addu'a, kana roƙa musu gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kana nema musu kana musu istighfari, kana ya Allah ka gafarta ma iyayena, ka musu rahama, ka rangwanta musu, ka haskaka musu kabarinsu. Ba wai ka zauna kana ta addu'a, ya Allah za mu fita kasuwa, Allah ka ba mu sa'a, ya Allah masara ta yi tsada, ya Allah wannan harkan kwangila da za mu tafi,
ya Allah ka sa mu je mu cimma burinmu, duk duniya yake nema. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce akwai wasu mutane wawaye waɗanda ba su yi addu'a ba, sai mutum ya daɗe yana addu'a amma duk cikin addu'o'insa duniya ne. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ce akwai wasu wawaye wanda ba su yi addu'a ba, suna cewa ya ubangiji atina fid dunya, ya Allah ka bamu a duniya. Allah ya ba su kuɗi, Allah ya ba su arziki, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su abubuwan da suke so. Duk cikin addu'an ba iyayensu a ciki, babu kuma lahira a ciki. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Basu da rabo ko daidai da fatayin da yake jikin tsagin dabino a lahira ranar tashin alkiyama. Wa iyazu billah, Allah ya kiyaye mu. Amma akwai wanda suka yi addu'a, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ce wasu sun yi addu'a suna cewa ya ubangijinmu atina fid dunya hasana, ka gani suka ce atina fid dunya hasana, ya ubangiji ka bamu mai kyau a duniya. Kaga ba su ce yaki halal yaki haram ba, a mai kyau suka roƙi Allah maɗaukakin sarki. Wa fil akhirati hasana, ya ubangiji idan muka je lahira ka bamu mai kyau. Me mai kyau a lahira shine aljanna. Kullum kana ta addu'a Allah ya shigar da mu aljanna, ya shigar da kai aljanna. Sannan sai suke cewa waqina azaban nar, ya ubangiji ka tseratar da mu daga azabar wuta. To kago innan sun iya addu'a. Sannan idan kana ma iyayenka addu'a, ya dan uwana, ko da baka aihu a duniya ba, Allah maɗaukin sarki zai baka rabo cikin addu'an da bayan Allah suke yi a doron ƙasa. Masu cewa rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sai Allah ya baka rabo cikin waɗannan salihan bayi. To saboda haka mu zama very careful akan yi ma iyayenmu addu'a, muna nema musu gafara, muna wato neman muna musu istighfari, sannan muna ziyartan wato abokanansu sa su rinka tunawa sai Allah sarki ga ɗan gidan Malam Ibrahim nan, Allah ya gafarta ma Malam Ibrahim, ya ji kansa ya rahama masa. Kaga sanadiyar zuwanka da ka kawo ziyara sun tuna da iyayenka, suna musu addu'a. Ya ‘yar uwata, ya kai ɗan uwana mai daraja, kana da alkhairi, kana da wato wani tarin tagomashi da za ka samu matuƙar kana kyautata ma iyayenka. Ba inda za ka je a yi maka addu'a ya karɓu, ka je ka samu babban malami kaza, ka tafi kaza, a'a ka je gurin shehi kaza, ka je gurin dakta kaza, ka je gurin ustaz kaza, ka ce a samu a cikin addu'a. Ga inda za a maka addu'a Allah maɗaukakin sarki ya karɓa kamar yankan wuka, shine wajen mahaifanka. Saboda haka mahaifa ba sai suna baƙin ciki da kai ba ka lalace, ba sai sun sa maka albarka ba ke albarka. Kwanciyan hankalinsu da kai zai sanya Allah maɗaukakin sarki ya sa ka yi albarka. Ɓacin zuciyansu, lokacin da zuciyarsu ta ɓaci da kai, to a wannan lokaci zai sa ka lalace ka ɗaiɗaici. Saboda haka mu kula, iyayenmu nan suna da girma, suna da daraja. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin sahihul Imamul Bukhari, a cikin jami'u sahih nashi, hadisi namba na 5961, yake cewa anna rajulan, yace lalle wani mutumi, ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, wani ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulallah, ya manzan Allah, man ahaqqun nasa bi husni sahabati. فأجابه الرسول صلى الله عليه وسلم فقال أمك. يزوي تنبي منزان الله صلى الله عليه وسلم يتي يا منزان الله waye ya fi cancanta
a kyautata mai, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka. Ya ce thumma man ya rasulallah, sa'an nan sai waye? Ya ce ummuka. Ya ce thumma man ya rasulallah, ya ce ummuka. Ya ce thumma man, sai ya ce abuka. Sai da manzan Allah ya faɗi uwa so uku kafin ya faɗi mahaifi so ɗaya. Shi yasa wani yake tambayan ɗan Abbas, ya ce ina da mahaifiyata, na ɗauke ta tun daga ƙasarmu, na ɗaura ta a bayana, na tafi da ita aikin hajji, na yi umara da ita, bayan na yi aikin umara da ita tana kan wuyana, na ɗauke ta ranar tafiya wato kwanan Mina, na ɗauke ta na zo Mina da ita, daga Mina na tashi na wuce Arfa da ita tana wuyana, daga Arfa aka dawo zaman Musdalifa, aka yi zaman Musdalifa duk tana wuyana, sannan na ƙara ɗaukanta na kai ta jifa, na gama komai na aikin hajji da ita, na dawo da ita gida na ajiye ta. A cikin haƙoƙinta na biya ta, ya ce a cikin kashi 100 baka biya ta kashi 1 ba. ɗan uwana mai daraja, ya ‘yar uwata mai albarka, wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mahimmancin uwa da girmanta da martabanta, sannan kuma da mahimmancin mahaifi, saboda su ne sanadin zuwanka duniya. Muna fatan abin da muka faɗa daidai, Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a cikin lada. Kuskuren da muka yi ajizancin ɗan adam ne, Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta mana baki ɗaya. Wannan gidan TV na Africa TV3 mai albarka, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara ma ma'aikatan cikinta ɗaukaka, ya ƙara musu hazaƙa da basira. Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.